tun ɗazu fa nake jiran ka fa baka zo ba. Ni kai ina hanya wani dan abu sai tsaye da ni sai naga ba zan iya juriya ba idan ban zo gurin ki ba hankali na ba zai kwanta ba. Ka san fa bana jin daɗi fa in ban ganka ba. Ni kai na yanzu dai yadda kika ga na kai da kwaramniya ta nemi kuɗi can in tsallaka nan in yi me da so nake in tattara ka gidan ku da an sawa da rada. Shine ne wannan? Sai dai abin da nake so in shaida maka. Don Allah don Annabi. A rinka sake hannu. Insha Allah. A rinka sake hannu. Allah ya yawa ne da mu. Irin mu suna da yawa. Ba san masu zira a haida. A ce a tun wannan gashi ne ya kawo a ce a bai wanne ya gogo da sai gogo ta tsamiya duk kowa sai an rarraba masha Allah. To sai a saka sosai. Allah. To madalla Allah shi albarka. Allah shi albarka. Allah ya sara boci. Insha Allah. Zan shiga ciki. Zan shiga ciki. Ko lafiya. Allah. Zan shiga. Insha Allah. To madalla. Yawa. Ana yawa baka ji ba. Allah karka damu karka ce na dame a ba fadala wallahi dan kai ma dana ne wannan gaskiya ne yadda ki yata ba abun bai maka komai bane wannan gaskiya ne akwai dan uzuri zan yi ba wasu ɗan kuɗi akwai 2000 wurinka 2000 ba za a rasa ba insha Allah 2000 ba za a rasa saboda gaskiyar magana kada in rike ka mai a'a ba ku ga hannu na tana to madalla ga ni tana dan haɗin yaƙi ya akwai hawa na akwai ta ɗan canza yawa ashe wani ta yi miki madalla masha Allah dama baba na ce ina son same ka to kuma sai haɗuwa ta wuya to dama ina son na ɗauki momi za a ɗauke mu hoto to wace ba za ku ɗauko ya ta ce hoto ku je ku hoto ku yi hoto mu ma da muna matasa irin ku mun yi hoto inda dinga kirga maka gidan hoto kaga akwai yubena akwai odanwa akwai jibi duk lau ɗaukan hoto ne akwai black star dukkan a haife mu duk mai dina abu nan akwai sarkin ya in ya rangada maka hoto to duk mun yi hoto ku dai hoto a gaida mutan gida in Allah da Allah kada ka ce na dame ka an ce kana zuwa nan wurin wurare na yau muna dan kawo kaya ba to don Allah an ka biyo tona zan so man dan man shanu ko yaya yake in je haka da yake dan kwariya Allah da nono Allah ya sai a kawo irin dan karamin ran din na dibar ruwa madadi shi dai madadi ba matsala na gode